malam yace fasulun takraru hurufil mu'jami fil qur'an fa amma adadu ma fil qur'an min takrari hurufil mu'jam ala ma zakarahu Muhammad bin Khalab wa qala malam yace ga wani fasali da ya nuna yawan maimaituwar harfan alqur'ani game da yawan maimaituwar harufan kamar yadda Muhammad ibn Khalaf waqi ya ambata yace malam yace fa amma adadu ma fil qur'an min taqrar huruf al mu'jam ala ma zakarahu Muhammad bin Khalaf wa yace al alif 48,940,000 yace alifun alba'un 11,420 ba'un الطاء 1,404 طاء malan yace arafin alifun kwaya alu kenan kwaya 48,940 ne. Harafin ba'un kwaya 11,440. Malam Watsai yace harafin ta'un kwaya 1,404. sai malam ya ci gaba da cewa al-tha'un 10,480 tha'un, aljimatun 3,828 jiman. malam yace alha'atun 4,138 ha'un. malam yace harafin ta cikin Qur'ani 10,480, harafin jimin 3,322, harafin ha'un ha karami kenan ko hasabe 4,138. malam da ya ci gaba da cewa alqa'atun alfani wa kamsa mi'atin wa thalatha ka'un, abdalatun 5,998 dalun, الضالات 4,934 ضالا. malam yace harafin ka'un, kaga harafin ka'un 2,500 ne da uku, harafin dal kuma kwaya 5,998. sannan akwai zalun, harafinsa a cikin alkur'ani kwaya 4,934. sai malam ya ci gaba da cewa arra'atun 1,680 ra'un, azzayatun 12,006 ashinun, ashinatun 2,115 shinan, afadatun 2,780 fadan, الضادات 1,682 ضاد. malam yace harafin sun kagari harafin shi mai ruwa ko shinun 2,115, harafin sadun 2,780, harafin dadun 1,682. akwai harafin shinun. malam ya ci gaba da kawowa ya ce alkafin 10,520 kaf ai 10,522. harafin lamin kuma a cikin alkur'ani 33,502. akwai harafin mimun wanda malam ya ce 26,922. malam ya ci gaba da kawowa wannan
yace allam alif arba'ata alatin wa sab'ami'atin wa tis'a lamun alfin aliyatun kamsatun wa ishiruna alfan wa sab'ami'atin wa sab'a asharata ya'un. Amalin yace lam alif ai kwaya 4,709 harafin ya a cikin alkur'ani 25,717. malam yace nan fa amma nuqta lil qur'ani allati ala hurufin fa hiya alfun wa kamsun wa 20,000 wa 30 nuqtatan. Yace fasali game da digo nuqta kenan da ke kan harufa jimlar su ita ce kwaya miliyan 1,25,030 digon da yake adadin cikin alkur'ani kenan. A wannan gudun muna so inda kaulihi qala yace faslun babun zikr ajza'il qur'an القرآن النصفاني النصف الأول عند قوله لقد جئت شيئا نكرا فالنون والكاف من نصف أول والراء والألف من نصف الثاني. malam yace wannan ba cikin nunun da kafin din nan suna cikin kaso daya rabi na bakara, ra'un da alifun suna cikin rabin kasan na nasi. Abin karaba alqur'ani kaso biyu kenan. هما القرآن مبتدأ نصفان كبر مرفوع مثنى النصف بدل أو مبتدأ الثاني الأول نعت عند ظرف قوله أي مضاف إليه لقد لام وقد أي لام وتوكيد جئت فعل ماض وفاعل شيئا مفعول به نكرا بقرة amma ra'un da alifun suna cikin nasi. Malam ya ci gaba da cewa fasalun takraru huruful mu'jam fil Qur'an. أنا يجي فصل وأما الثلث فالثلث الأول رأس 92 من التوبة قوله ألا يجدوا ما ينفقون، والثلث الثاني رأس 45 من العنكبوت يعلم ما تصنعون، والثلث الثالث آخر القرآن. malam yace wannan babi zai yi bayani ne game da idan ka kasa alqur'ani kaso uku, ka raba shi sassa har kaso uku, a inda yace kashi na farko zai tsaya yana karewa ne a aya ta 92 cikin suratul tauba, inda Allah madaukakin sarki yake cewa Allah ya jidu ma yunfikuna. A nan kashi na farko ya tsaya, kashi na biyu shine in kaje ka cikin suratul ankabut inda Allah madaukakin sarki yake cewa ya alam ma tasna'un, anan kaso na biyu ya kare, shi kuma kaso na uku a zuwa shine karshen Qur'anin. Malam ya kuma kulla wani babi yace wannan fasali ne na 18. faslun wa ammal arba'u fal awwalu ra'sun ayatin min al a'rab أو هم قائلون، والثاني في الكاف شيء عند الله مدوكين سركي كتوا شيء لقد جئت شيئا نكرا، والثالث رأس 144 من الصافات إلى يوم. kashi na biyu kuma zai tsaya inda Allah madaukakin sarki cikin suratul kaf yake cewa laqad ji'tu shay'an nukra. Kashi na uku kuma Allah madaukakin sarki a cikin suratul safati yana cewa inda Allah madaukakin sarki yake cewa ila yawmin yub'asun. anan kashi na uku ya tsaya. Kashi na hudu kuma shine karshen suratul nasi. malam ya kawo rabe-raben alqur'ani zuwa idan ka raba shi zuwa kaso hudu kenan. nan kuma ya ƙara kulla wani babin yace faslun
fil akmasi, a ma'ana fasali ne da zai ma bayani idan ka raba Qur'ani kaso 5 to ina da ina ne rabi ya za a rarraba shi. Yace al'akmasu falkamsul awwal, ya ce idan ka kasa shi 5 kaso na farko ra'asin ida wa samanina min al-ma'ida, a ƙarshen aya ta 81 na cikin suratul ma'ida, inda Allah madaukakin sarki yake cewa walakinna kathiran minhum fasiquna. Nan ne ƙarshen aya ta nan ne ƙarshen kaso na 1 cikin 5. wasani ra'asin ithnaini wa kamsina min yusuf. Mala yace kaso na 2 cikin 5 shine inda Allah madaukakin sarki yake cewa khairul ka'inin. wasalisu kaso na 3 shine inda Allah madaukakin sarki yake cewa ra'as 20 min al-furqan wa kana rabbuka basira. nan ne kaso na 3 kenan. warabi kaso na 4 kuma shine inda Allah madaukakin sarki a cikin suratul hamim as-sajda kenan yake cewa wa ma rabbuka bizallamin lil abid. wal kamis na 5 kuma shine karshen alqur'ani mai girma. Malam ya kulla wani babi yace faslun fil asdasi, fasali da zai ma bayani na in karba Qur'ani 6 ina da ina ne za su dire. Malam yace fa ammal asdasu, kaga idan karba Qur'ani kaso 6 fal awwalu ra'sun 147 min an-nisa, aya 174 zai kasance a cikin suratul nisa, inda Allah madaukakin sarki yake cewa wa kana Allahu shakiran alima la yuhibbul jara. nan ne kaso na farko. wasani kaso na 2 malam yace rafin ithnaini wa 90 min at-tauba, ai ayoyi anan kan aya ta 92 cikin suratul tauba, inda Allah madaukakin sarki yake cewa Allah ya jidu ma yunfiqun. wasalisu rabin 1/3 na cikin alkur'ani shine inda Allah madaukakin sarki yake cewa a cikin suratul kahf, Allah madaukakin sarki yake cewa laqad ji'tu shay'an nukura. warrabiu ra'z kamsin wa arba'ina min al-ankabuti, nan kuma zai kasance ne a aya ta 5 a cikin suratul ankabut, aya ta 45 cikin suratul ankabut, inda Allah yake cewa ma tasna'un. wal khamis ra'asun ithnaini wa 30 min al-jasiya, karshen aya ta 32 cikin suratul jasiya, inda Allah yake cewa wa ma nanu bi mustayqinin. wa sadis kuma zuwa karshen min al-jinnati wan nasi. malam yace fa ammal asdasu, kaga dai fa'un harfin istinafin ne amma harfin tafsil wa tanbihin. al asdasu mubtada marfu'un wa alamatu raf'uhu ad-damma. fal awwal ra'sun 147 min an-nisa. al fa'un radiqatun li jawabin amma. al awwal mubtada marfu'un ra'sun خبر مرفوع وهو مضاف 100 مضاف إليه مجرور. و7 معطوف و40 معطوف من النساء جار ومجرور. malam ya ci gaba da karatu yace wa kana Allahu shakiran alima. ai kaga wawul aqab kana fi'lun madin naqisun. Allahu ismul jalala kana marfu'un. shakiran ai khabaru kana mansubun aliman na'atin mansub. yace
والثاني رأس 92 من التوبة أي كاغا الثاني مبتدع رأس كبر 2 مضاف إليه و90 معطوف من التوبة جار ومجرور. ألا يجدوا ما ينفقون أن حرف نصب لا نافع يجدوا فعل مضارع منصوب ب أن والواو فاعل ما مفعول به ينفقون أي فعل مضارع مرفوع والواو فاعل. والثالث في الكافي عند قوله نكرة أي واو عطف. الثالث مبتدع في الكافي جار ومجرور عند قوله ظرف متعلق بمحذوف نكرة مفعول به كلمة من الآية. ‘Yan uwan musulmi duba da yanayin lokaci a nan za mu tsaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.